Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko mai magana Aminu Bose DJ from Maraban Jos Kaduna. Ina ma yan uwa na social media baki dai fatan alkhairi. Wato idan manya suna fara bai kamata a ce mabiyansu suna shigawa. Sai dai su kokarin Ubangiji Allah ya hada kawunan su baki dai su gane gaskiya. Amma ba wai laifi bane dan sarkin waka na garin Kano ya fito magana akan Adamu. Yaran Adamu su fito suna mai da raddi akan sarkin waka. Gaskiya bai kamata ba. Ni a gani na haka ba da cewa bane. Kuma cizo dake garin zazzauko ko ince mazaunin Germany. Eh haka ne magana ka haka ne. Wato gwamnatin Malam Nasiru Al-Rufa'i wanda in Allah da shi zai maimaita a Kaduna darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ware cewa yan Kannywood na garin Kaduna yana ware su. Su ma suna ware yan garin Kaduna. To dan Malam Nasiru ya ware su ba komai bane wannan. Ni a ganin Malam Nasiru hakan daidai ne. Wato dole naka naka ne. In ka iya. An fi so dama duk abin da zaka yi ka dinga hadawa da wanda ba dan gari ba. Akwai wannan dama. To amma yan jihar Kaduna kuwa sai su hada gabaki daya kawai idan kai ba ma mai kudi bane ko wani don ne to Kannywood bai zama lalle masu kalle ka ba. To haka ni ko a gani na ai dan Malam Nasiru ya yi wannan abun ba wai abun aibu bane a ciki. Kuma gaskiya dai bai kamata ba. Masu mai da raddi akan Naziru sarkin mawaka na duk duniya baki daya gaskiya bai kamata ba dan babba bane. Wannan fada nasu ne. Kuma Adamu shi kanshi ya san cewa siyasa ce. To gubar shi tilla ya bi ra'ayin shi. Ubangiji Allah ya ba mai rabo sa'a.